أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والعجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وbarakatuhu. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya nuna muna wannan ranar ta ɗiga watan Jumada Sani, ranar zagayowar ko tunawa da ranar shahadan Fatima Zahara salamullahi alaiha, wanda kamar yadda muka sani diyar annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ta haɗu da kaidi na kafaratul fajra, rijalu saqifa sun abkawa diyar annabin rahama Muhammadul Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda wannan ƙetare iyaka da suka yi mata ya sabbaba karya haƙarƙarinta, aka zubar mata da ciki, aka keta alfarmanta, aka keta alfarman annabin rahama Muhammadul Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ƙofan da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama baya kwankwasawa saboda girmamawa, waɗannan kafaratul fajra, rijalun saqifa sun warmaki wannan ƙofa, suka kuma karya wannan ƙyauren, suka keta hijabi na annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ba su kare haƙƙin manzan Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kafin mu faɗa sulbuɗin tuna wannan abun baƙin ciki da juyayi wanda ya faru ga diyar annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi, muna miƙa gaisuwa zuwa ga dukkanin a'immatul atahar salamullahi alaihim akan wannan babbar musiba. Muna miƙa gaisuwa zuwa ga annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Assalamu alayki ya binta Rasulillah. Assalamu alayki ya binta Nabiyillah. Assalamu alayki ya binta Habibillah. Assalamu alayki ya binta Khalilillah. Assalamu alayki ya binta Safiyullah. Assalamu alayki ya binta Aminillah. السلام عليك يا بنت خير خلق الله. السلام عليك يا بنت أفضل أنبياء الله ورسله وملائكته. السلام عليك يا بنت خير برية. السلام عليك يا سيدة نساء العالمين من الأولين والآخرين. السلام عليك يا زوجة ولي الله وخير حلق بعد رسول الله. السلام عليك يا أم حسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة
السلام عليك أيتها الصديقة الشهيدة، السلام عليك أيتها الرضية المرضية، السلام عليك أيتها الفاضلة الزكية، السلام عليك أيتها الحوراء الإنسية، السلام ورحمة الله وبركاته. bayan sallama ga diyar annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muna yi ma Allah subhanahu wata'ala godiya akan fatahinsa, muna yi ma Allah subhanahu wata'ala godiya da budin da Allah subhanahu wata'ala ya yi, ya ba mu dama muka iyar da mazlumiya ɗin iyar annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, muka iyar wa duniya sako na cewa haƙiƙa Fadima Zahra salamullahi alaiha an zalunce ta, muka ida sako zuwa ga duniya, a kuma maƙiya Zahra salamullahi alaiha suka kwashi zilla da ƙasƙanci, suka tabbatar da cewa haƙiƙa an zalunci diyar annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya akan agajinsa, ba ƙarfinmu ba ne, ba dubaranmu ba ne, ba iyawarmu ba ne, wannan ya faru ne da ƙarfi na Allah subhanahu wata'ala, nafha ne ilahiyya na da Allah yake yi ga waɗanda suke taimakawa mazalumai, keɓe iyalan gidan annabta, amincin Allah ya tabbata a kansu. A irin wannan rana, diyar annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi ta yi shahada, amma mu'sif ta bar duniya tana cike da fushi, tana cike da ɓacin rai, duk da cewa annabin rahama Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya faɗa akan haƙƙin Fadima Zahra salamullahi alaiha, yana cewa inna Allah yaghdibu li ghadabiki wa yarda li ridaki. Annabin rahama Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wa sallama yana faɗa a haƙƙin ‘yarsa Fadima Zahra salamullahi alaiha, ya ce lalle Allah yana yin fushi da fushinki Fadima, ma'ana idan Fadima Zahra salamullahi alaiha ta yi fushi, to Allah yana yin fushi da fushin Fadima. Wa yarda liridaki, kuma Allah yana yarda dan yardanki Fadima Zahra. Idan Fadima Zahra salamullahi alaiha ta yarda, to Allah yakan yarda saboda Fadima Zahra salamullahi alaiha ta yarda da wannan abin. Akwai ruwayan da aka yi wadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi yana rike da hannun Fadima Zahra salamullahi alaiha, yake cewa man arafa hazihi faqad arafaha, duk wanda ya san wannan to lalle ya santa, ita ce Fadima Zahra salamullahi alaiha. Wa man lam ya'rifha, duk wanda bai santa ba, fa hiya bad'atun minni, to ya ji daga gare ni, inji manzon Allah, ita wata tsoka ce daga gare ni. Hiya qalbi, ita zuciyata ce, inji annabin rahama. Wa ruhi, wanda bai santa ba ya sani, ita rayuwata ce, allati baina jambayya, wadda take tsakanin sasanni na guda biyu. Annabin rahama yake yekuwa, annabin rahama yake shela, yake sanar da duniya wace ce Fadima Zahra salamullahi alaiha. Yace wanda ya santa to ita ce Fadima Zahra, wanda bai santa bai ji daga annabin rahama, ita tsoka ce daga gare sa. Sannan ruhinsa ne, ita ce ruhin shi,
wanda ke tsakanin sasanninsa. Sai annabi yake cewa faman azaha faqad azani, duk wanda ya cuta wa Fadima Zahara salamullahi alaiha, lalle wannan mutumin ya cuta min, in ji annabin rahama. Izan cuta wa Fadima Zahara salamullahi alaiha kai tsaye cuta ma Allah subhanahu wata'ala ne. Cutawa manzan Allah ne, cutawa manzan Allah cuta ma Allah subhanahu wata'ala ne. Su ko waɗanda suke cutawa Allah da manzan Allah an tsine musu a rayuwar duniya, a ran kiyama masu tsinannu ne. Wane ne wannan maran arziki wanda zai zama wa lauya ga waɗanda Fadima ke husuma da su? Wane maran arziki ne wanda zai zama wa mai agaza wa maƙiya Fadima Zahara salamullahi alaiha? Wane maran arziki ne mai annabin Allah ya ma? Wane laifi manzan Allah ya ma? Wane laifi diyar manzan Allah ta ma, wanda har za ka goyo bayan azzaliman da suka zalunce ta, ka zama lauya gare su, ka zama mai kariya gare su, kana ƙin mai sukansu, kuma abin bakin ciki kace kana cikin jirgin ruwan iyalan gidan annabta. Wannan wani al'amari ne mai ban mamaki. Wala takun lil kha'inina khasima, kar ka zamo mai husuma, mai kare maha'inta. Waɗannan mutane maha'inta ne, sun cuta wa diyar manzan Allah, sun cuta wa manzan Allah, sun cuta wa Allah. Ta ƙaƙa za ka zo ka zama hasim ga waɗanda suke maha'inta ne? A wani ruwaya daban, annabi rahama sallallahu alaihi wa sallama yake cewa Fadima bad'atun minni yuribuni ma rabaha. Fadima tsoka ce daga gare ni, duk abin da ya sa ta kokwanto yana sa ni kokwanto, in ji annabin rahama. Ma'ana idan Fadima ta yi shakkan wani abu, ba ta yarda da wani abu ba, to annabi ba bai yarda da wannan abin ba. Wa yu'zini ma azaha, kuma duk abin da ya cutar da ita, wannan abin yana cutar da ni, in ji annabin rahama Muhammad al-Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma duk da haka, sai da aka samu waɗansu marasa arziki suka kai farmaki a gidan diyar annabin rahama, suka je suka hari wannan gidan, wanda abin takaici har kake jin waɗansu waɗanda suke za'ama cewa su shi'an iyalan gidan manzan Allah ne, amma suke kawo tashkik da karya gwiwa domin su nema ma rijalu saƙifa uzuri akan wannan waƙi'a, akan wannan hadisa ta abka maɗakin Fadima Zahara salamullahi alaiha, wadda haƙiƙanin al'amari jahili ne kaɗai a wannan al'umma zai yi inkarin wannan waƙi'a. Wanda zai ce wannan hadisan bata faru ba, ka kalle sa da rawaninsa, ka kalli dukkanin rawaninsa, wanda ke ƙasan rawanin jahili ne. Duk wanda zai za'ama wannan waƙi'an bata abku ba, ko waɗannan batriyawa maƙiya Allah munafukai, waɗanda ke maganan wai magana ce wadda take da shakka, dan ɗai su kashe gwiwar muminai, su aje makami su daina yaƙan maƙiya Zahara, su kashe gwiwar muminai,
su aje makami don su daina yaƙan maƙiya Allah, maƙiya Zahra, maƙiya Amirul Mu'minin, maƙiya manzan Allah. Wa'annan 'yan fashin imani masu ruguza imanin 'yan shi'a suna kawo maganganun da ke raunana, ke kawo rauni ga raunanan shi'a. Amma wannan waƙi'a ta wuce wani a wannan addinin namu ya yi inkarinta, Allahumma sai in jahili ne. Mu ɗau misali, in muka koma irin ansabul asharaf na Balazari a juz'i na 1 shafin takarda na 586 ɗab'a ɗin Misira, ya zo da wannan labari na harin da Umar bin al-Khattab da 'yan sara suka 'yan daba ɗiyan banza suka kai a gidan annabin rahama Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wa sallam. Balazari ya faɗi wannan a ansabul ashraf. Nofali a littafinsa da ake kira al-akhbar ya kawo wannan labari na an hari ɗakin Fatima Zahra salamullahi alaiha. Mas'udi a Murujuz Zahab juz'i na 3 shafin takarda na 77 ɗab'a ɗin Darul Hijira ya kawo labarin cewa Umar da dandazon 'yan daba 'yan sara suka sun kai hari a gidan ɗiyar annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ibn Abdul Hadid al-Mu'tazili a littafinsa na mai suna Sharh Nahjul Balagha ya zo da wannan magana a wajajen mujalladi na 16 har da mujalladi na 20. Ya kawo labari akan wannan hadisa. Ba shi kaɗai ba, wannan malami a wurare daban-daban a wannan littafin nasa ya faɗi wannan waƙi'a ɗin. Al-Muntaqi al-Hindi a Kanzul Umman juz'i na 5 shafin takarda na 651 ya kawo labarin an hari gidan ɗiyar annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan waƙi'an Suyuti a littafinsa Musnadu Fatima a shafin takarda na 36 ya kawo labarin an kai hari gidan ɗiyar annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ibn Abdul Bar a littafinsa Al-Isti'ab fi ma'rifati sahaba, a wannan littafin nasa ya faɗi cewa a juz'i na 3 shafin takarda na 973 ɗab'a na Alƙahira ya faɗi cewa an kai hari gidan ɗiyar annabin rahama Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ibn Abi Shayba a cikin Al-Musannaf a juz'i na 7 shafin takarda na 432 ya ba da labarin an hari ɗakin ɗiyar annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Ibn Abdurrabbihi a littafinsa Iqdul Farid, a wannan littafi Iqdul Farid ya faɗa cewa an kai hari gidan ɗiyar annabin rahama Muhammad
sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shahrastani a cikin littafinsa al-milal wa nihal inda yake magana akan annazamiya ya kawo bayanin harin da aka kai a ɗakin Fatima Zahra da zubar mata da ciki da aka yi. Wannan waƙi'a Ibn Qutayba ad-Dinuri a littafinsa al-Imama wa Siyasa ya naƙalo bayani, alƙalaminsa bai yi rewa ba wajen yi muna bayanin ta'addancin da 'yan ta'adda suka aikata na kai hari a gidan annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sha Abdul Aziz ad-Dahlawi ya rubuta wannan a cewa an hari ɗakin Fatima Zahra salamullahi alaiha, an ƙona ɗakin Fatima Zahra salamullahi alaiha a cikin Tuhfa Isna Ashiriya, shafin takarda na 464. Al-Maqrizi a littafinsa Al-Mawa'iz wal Itibar, juz'i na 2, shafin takarda na 346, ya ba da labarin maƙiya Allah sun kai hari a ɗakin ɗiyar annabin rahama. Al-Hamawi ne a Fara'idu Sintin, juz'i na 3, shafin takarda na 34 da na 35, ya kawo labarin an hari ɗakin Fatima Zahra salamullahi alaiha. Safadi a cikin Alwafi Bilwafiyat ya faɗa a turjuma ɗin Nazam, juz'i na 6, shafin takarda na 17, ya faɗa cewa Umar bin al-Khattab ya shuri ɗiyar annabin rahama Fatima Zahra salamullahi alaiha, ya ɓaran mata da ciki na Muhsin. Al-Hafiz al-Zahabi a littafinsa Mizanul I'tidal, juz'i na 1, shafin takarda na 139, ya kawo wannan labari. A littafinsa mai suna Siyaru a Alamin Nubala, a mujalladinsa na 15, shafin takarda na 579, ya kawo labarin an hari gida ko ɗakin ɗiyar annabin rahama Muhammadul Mustafa, bal Umar bin al-Khattab ya shure ta, ya zubar mata da cikinta na Muhsin. Ibn Hajar al-Asqalani a Lisanul Mizan, juz'i na 1, shafin takarda na 268, ya faɗa cewa an hari ɗakin diyar annabin rahama Muhammadul Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ibn al-Athir ya faɗi wannan a tarihinsa, juz'i na 11, shafin takarda na 113. Akwai jigajigan malamai waɗanda suka tabbatar da hadisa na an hari gidan annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, irin su Al-Qadi Abul Hassan Abdul Jabbar Al-Asad Abadi a cikin Al-Mughni, juz'i na 20, shafin takarda na 335, ya tabbatar da abukuwar wannan waƙi'an. Wa'yansu malamai sun zo da ita a jumlance, wa'yansu sun zo da ita a rarrabe. Duk wa'yannan masadir wa'yanda ban iya ƙurewa da ambatonsu gaba ɗaya ba, billahi alaikum, idan muka ji wani mutum a duniyan shi'a ko sunna yana inkarin wannan hadisa, in ba jahili za mu kirasa, me za mu kirasa? Bai da abin da ya dace a kirasa illa shi jahili ne, kuma maƙiyin Fatima Zahra salamullahi alaiha,
wanda ya zama lauya ga maƙiya ɗiyar annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda wannan waƙi'a sananna ce, mashahuriya ce, har mawaƙa suka yi waƙa na jiya da na yau. Daga cikin irin waɗannan mawaƙa akwai sha'irin ne Hafiz Ibrahim a wani waƙansa a ƙasidansa mai suna al'umariya, wadda wannan ƙasida a Jami'ar Azhar ta buga littafin ta yada a wannan waƙan ko ƙasida mai suna al'umariya mai unwanin Umar wa Ali. Wannan mawaƙin yana alfahari, yana koda Umar bin al-Khattab, yana wasa Umar bin al-Khattab, yana cewa wa qawlatin li aliyin qalaha Umaru wa qawlatun li aliyin qalaha Umaru akarim bi sami'aha a'zim bi mulqiha هرقت دارك لا أبقي عليك بها إن لم تبايع وبنت المصطفى فيها ما كان غير أبي حبس يفوه بها أمام فارس عدنان وهاميها. حافظ إبراهيم شاعر النيل wanda mawaƙi ne na baya a wannan zamanin. A ƙasidansa al'umariya a unwanin Umar da Ali ya koɗa gwaninsa Umar bin al-Khattab, yana nuna bajintan da Umar bin al-Khattab ya yi, yake cewa wa ƙaulatin li aliyin ƙalaha Umaru, ya ce wata magana wadda aka faɗa wa Imamu Ali, wata magana, wannan magana an faɗa wa Imamu Ali alaihi salam. Wannan magana ne waye faɗa ce qalaha Umaru, Umar ne ya faɗa wa Imamu Ali wata magana, yace akrim bi sami'a, mutunta sauraren wannan magana, a azim bi mulqiha, girmama wanda ya jefa irin wannan babban magana. Wace irin magana ce wadda wannan mawaƙin sha'irin ne yake koɗa gwaninsa Umar bin al-Khattab, wadda yake ganin yayi abin a zo a gani, yayi abin kishi, yayi abin alasan barka, yana koɗa gwaninsa, sai yake cewa wannan magana wadda Umar ya faɗa wa Ali, yake cewa Umar ya ce ma Ali alaihi salam, harraqatu daraka la abqi alayka biha. Ali, zan ƙona gidanka, ba zan wanzar da kai a gidan ba, zan ƙona shi. In lam tubayi, kaga duk an wa Abubakar mubayi'a, idan baka yi mubayi'a ba zan ƙona gidanka. Yace wa bintul Mustafa fiha, duk da cewa diyar annabi Muhammadul Mustafa tana cikin gidan. Wannan mawaƙin ya kira ko da Umar, yace amma Umar yace ma Ali, za ni ƙona gidanka in baka yi mubayi'a ba, alhali diyar manzon Allah tana gidan. Wannan da mu ƙara karanta ruwayoyin da ke nuna cewa wanda ya fusata ta ya fusata manzon Allah. Amma wannan mawaƙin yana koɗa gwaninsa Umar bin al-Khattab akan ya faɗi babban magana ta alfahari ga Ali dan Abi Talib alaihi salam. Wannan magana ce, za ni ƙona gidanka idan baka yi mubayi'a ba, duk da diyar Mustafa ma'ana Fatima Zahara tana a gidan, zan ƙona gidan. Yake cewa ma kana ghairu Abi Hafsin yafuhu biha, in ba baban Hafsa ba, in ba baban Hafsa ba, babu wanda ya isa ya gai irin wannan magana amama Farisi Adananin wa Hamiha, a gaban jarumin ƙabila Adanan,
a gaban mai kare ƙabila Adnan yake cewa ba in ba gwaninsa ba Umar bin Khattab ba wanda isa ya gai irin wannan magana a gaban jarumin Banu Adnan, a gaban jarumin mai kare Banu Adnan. Wannan yana nuna jaruntan Umar bin Khattab a gaban Amirul Mu'minin Ali dan Abi Talib, wanda haƙiƙa wannan sha'irin bai gane falsafa ba. Umar asasan ba jarumi bane. In Umar jarumi ne yana da tsanani akan muminai, yana da tsanani akan mata, amma in an ka zo a filin daga wani jarumi ne Umar bin Khattab, wanda idan tanda ta yi zabi yake yadda takobi ya sheka a guje ya bar manzon Allah a filin daga gaban makiya, ba so ɗaya ba so biyu ba. A'a, zan je kan wannan magana, me yasa Ali ya kyale su? Me yasa Ali bai yaƙe su ba? Mas'ala ce ta su munafukai ne a wannan gaba, wanda za ni zo akan wannan magana. A gurguje wannan yana ƙara tabbatar da an hari gidan ɗiyar annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wayannan ɗiyan banzan da nake faɗa, wani suka hari gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam wa alihi, gungun wasu ‘yan daba ne zaune gari banza tsinannun albarka har ƙwara 17. Daga cikin wayannan mutanen na ɗaya akwai Umar bin Khattab, shine jagora na wayannan ‘yan sara suka ɗiyan banza, shi a jagora zuwa ƙona gidan ɗiyar manzan Allah. Akwai Usaid bin Khadir, akwai Salamatu bin Sallama bin Waqash, akwai Sabit bin Qais bin Shammas al-Khazraji, akwai Muhammad bin Maslama, akwai Khalid bin Walid, akwai Bashir bin Sa'ad, akwai Mughira bin Shu'ba, akwai Aba Ubaida bin Jarrah, akwai Salim Maula Abi Huzaifa, akwai Mu'az bin Jabal, akwai Qunfuz, akwai Usman bin Affan, akwai Abdurrahman bin Auf, akwai Ziyad bin Lubayd, akwai Muslima bin Aslam, akwai Muawiya bin Abi Sufyan, akwai Amr bin al-Asi. Wa'annan gungun tsinannun albarka la'anannu su suka kai farmaki a ɗakin diyar annabin rahama Muhammad al-Mustafa sallallahu alaihi wa sallama. Suka keta hijabin manzan Allah, suka keta hijabin Imamu Ali, suka yaga hijabin Allah, suka keta hijabin Fatima Zahra da an ke cewa hijabuha hijabi wa babuha babi. Hijabinta hijabin manzan Allah ne, ƙofar Fatima ƙofar manzan Allah ce. Amma haka wa'annan gungun 'yan daba, 'yan sara suka, kafaratul fajra la'anatullahi alaihim, suka kai hari a ɗakin diyar annabin rahama. Ku gene muka buga na yaƙi, mun sa maƙiya Zahara gaba, za mu yaƙe su ko da za a so hakan ko za a ƙi, ba sa sace. Babu wani wanda ya isa ya shirya mu da maƙiya Zahara salamullahi alaiha. Ƙiyayya ce ta har abada, riƙaƙƙa sai mun haɗu da Allah subhanahu wata'ala. Ba sassaci tsakaninmu da maƙiya Fatima Zahara salamullahi alaiha. Allah garka mu ga rana wadda za mu dinga zama lauyoyin maƙiya Zahara irin waɗannan tsinannun. Allah gwanda a ce ina kabari. Babu wani da ya isa ya nuna muna wata maslaha wadda za ta sa mu yi shiru, mu bari ana koda tsinannun albarka maƙiya Allah da zuma a zauna lafiya. Ba ma karɓa ga wannan wani kowaye a girma da haɗari, wallahi bai isa ya taka mana birki.
za mu celanta wa duniya mu wada wa duniya waɗannan maƙiya Allah ne tsinanun albarka ne. Allah ya yi fushi da su don Fadima ta yi fushi da su, mu ma mun yi fushi da su. Ba Fadima ba su, mu ma ba mu ba su. Ba abin da an mahaɗa ko abin da zai gama mu da waɗanda suke wa maƙiya Fadima Zahra salamullahi alaiha. Ibn Qutayba Abdinuri a littafinsa al'imama wa siyasa juz'i na 1 shafin takarda na 30 zuwa 33 zuwa 31 ya naƙalo muna labarin ƙaƙa mubayi'an Ali alayhi salam ta kasance. Ya ce bayan da aka wa Abubakar mubayi'a ya kwace hilafa ilahiyya a Saqifatu Bani Sa'ida, an bibiyi waye wanda bai yi mubayi'a ba, sai aka samu cewa Ali alayhi salam da sauran wa'yansu shi'ansa sun fake a ɗakin Fatima Zahra salamullahi alaiha, ba su yi wa Abubakar mubayi'a ba. Abubakar Umar ya ce masa, kada ka bar shi ma daman bai ma mubayi'a ba. Wannan yasa Abubakar ya iza Qunfus ya ce ta yi ka kira mini Ali, ka ce masa halifan manzan Allah yana kiransa. Ashi lokacin da Qunfus ya zo gun Imamu Ali alayhi salam, ya ce masa halifan manzan Allah yana kiranka ya ɗan Abi Talib. Imamu Ali alayhi salam ya ce subhanallah, da gaggawa kuka yi ma Allah da manzan Allah ƙarya. Yaushe ne Abubakar ya zan halifan manzan Allah? Yaushe aka yi? Ya ce ya kira ko ya yi da'awar abin da ba haƙƙinsa ba ne. Lokacin da Imamu Ali ya ƙi ya zo bayan an aika mai saƙo ya koma an aiko ya ƙi ya zo, a wannan lokaci ne Umar bin Khattab ya jagoranci wa'annan tawaga ta marasa arziki, tsinannu, ƙasƙantattu, la'anannu. Ya jagorance su suka zo suka kai warmaki gun ɗiyar annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Suka nemi ta buɗe ƙofa, ta ƙi ta buɗe ƙofa. Hakan yasa Umar bin Khattab ya ce za ya kunna ko zai kinna wuta a ɗakin ɗiyar manzan Allah. Aka ce wa Umar, a'a, Fadima tana cike, ce wa'in ko tana ciki zan ƙona ta. Billahi alaikum, ina imanin wanda zai zo ya jagoranci tsinannun albarka irin wa'annan, ya kai hari gidan manzan Allah gun ɗiyar annabin rahama, ka zo kana kare banzaye la'anannu. Yanzu wanda za a ce ma ɗiyar manzan Allah tana a gida, ya ce ko tana a ciki zai ƙona gidan, kai yanzu kai za ka zan lauyansa, ka zan mai kare sa, ka zan mai bashi kariya, mai fushi da an taɓa shi, sannan kuma kana son Fadima Zahra salamullahi alaiha. Imanin ka yana da gyara. Kar ka yaudari kanka. Idan kai yadda da haka, to imanin ka yana da gyara. Haka aka yi suka kai farmaki a gidan ɗiyar annabin rahama. Bayan da suka karya ƙyauren, yadda ke haƙarƙarinta ya karya mata a waza, cikinta na Muhsin ya zube. A irin wannan lokaci
amirul mu'minin ali alayhi salam ya ɗauki Umar wannan banzan da yau ya dake a ƙasa, ya shaƙe Umar bin al-Khattab. Imamu Ali ya tuna abinda annabi rahama ya faɗa mai. Annabi rahama bai ce masa ya yaƙe su, bai ce kashe su ba. Wayannan mutanen masu kare tsinannun albarka suka ce wai ta ƙaƙa ne Ali da ajjarumi aka kai hormaki gidansa, aka keta albarmansa, bai kashe Umar da Abubakar ba. Da gaske ne ya kamata ya zama ya kashe Umar da Abubakar, haka ya kamata. Amma kada mu manta Ali wasiyin manzon Allah ne, shari'a ce ke mai mari, baya motsawa a bisa adifa. Inda da adifa za a yi, ya kamata a ce suna lahira a wancan lokaci. Amma maganan ba ta adifa ba ce, magana ce ta mi annabi ya gaya masa. Shi Imamu Ali a gun manzan Allah kamar Haruna ne ga Musa. Lokacin da Musa alaihi salam ya tafi miƙati zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, a wannan miƙati da ya tafi ya ce ma ɗan uwansa Harun, ka zama halifata a cikin mutane na, kar ka bi hanyar mabarnata. Wannan shine umarnin da Musa ya bar mai. Amma bayan ya tafi, Banu Isra'il sun bauta ma ɗan maraƙi, ya musu nasiha akan wannan ba abin bauta ba ne, an jarabce ku da shi ne. Suka ce masa ba za su gushe ba suna masu kafuwa akan bauta ma wannan ɗan maraƙin har sai Musa ya dawo. Har sai Musa ya dawo. Harun alaihi salam bai yaƙi Banu Isra'il ba, duk da su ridda suka yi a zahiri. Wannan yasa kamantacce ne yanda ke da kwai tsakanin Imamu Ali da Harunan Musa da Abubakar da Umar sun yi ridda bayan manzan Allah. Amma yadda waɗanda suka yi ridda na sahabban Musa, Harunan Musa bai yaƙe su ba, haka waɗannan riddaddin tsinannun Harunan manzan Allah bai yaƙe su ba. Sunnatullahi allati qad kalat min qabl. Wannan sunnan Allah ce wadda ta shuɗe a farko, a mutanen farko, ba canji ga sunnan Allah. Riddaddin zamanin Musa, Harunan Musa bai yaƙe su ba, tsinannun riddaddin na zamanin manzan Allah su Abubakar da Umar, Imam Ali bai yaƙe su ba. Ali alayhi salam bai yaƙe su ba. Saboda bi kamantacce ne yanda aka ce ke da kwai wadda annabi ya faɗa, annabi bai faɗin magana a fawiyyar haka bai faɗi. Inda annabi Muhammad, inda Imamu Ali alayhi salam ya kashe Abubakar da Umar, da ya saba ma Harunan Musa, wanda shi kuma annabi bai magana san rai, duk abin da ya faɗa daga Allah ne. Shi ko Allah baya kuskure. Ya Allah zai ce muna annabi ya ce muna daga Allah, Imamu Ali tamkan yadda Musa yake ga Haruna, haka Ali yake gare ni. A samu Musan Haruna bai yaƙi wanda suka yi ridda ba da suka bauta ma ɗan maraƙi, amma Harunan Muhammad ya yaƙi munafukai murtaddai na wa'annan lokacin su Abubakar da Umar. Na ɗaya kenan. Abu na biyu da yasa Imamu alayhi salam ya yi la'akari da maslahan addinin musulunci. Ko da manzalin suka salma wali ya bar duniya, ba a buɗe Farisa ba, babbar daula ce, barazana ce ga addinin musulunci. Ba a buɗe daular Rum ba, babbar daula ce, barazana ce ga addinin musulunci. Sannan a cikin gida ga yawan munafukai,
da haka musulunci haɗari mai kusurwa uku ya zagaye shi. Zaɓin Ali ne, ya yaƙe su, yaƙin cikin gida ya ɓare, Rum ta garzayo, Farisa ta garzayo, yaƙoƙi ƙwara uku, ga na maƙiya daga waje, dauloli ƙwara biyu, ga na cikin gida, wannan zai sa addinin Allah ya baje. Wannan ya sa Imamu alaihi salam bai yaƙe su ba. Abu na uku da ya sa Ali bai yaƙe su ba, manzala sallallahu wa alihi ya ce masa in ya samu mataimaka ƙwara 40 ya yaƙe su. Ali alaihi salam sai da ya koma yana bin gidaje a Madina garka-garka, da shi da Fadima da Hassan da Husaini ya ƙwanƙwasa ka fito ya ce maka an zalunci diyar manzan Allah, ka taimaka mini. Su ce wa Ali alaihi salam muna nan zuwa, su mai alƙawari da daddare da sahibi ganin kowa. Adadin da annabi ya ce ya samu su ne ba su haɗu ba, don haka bai yake su ba. Sannan abu na hudu, annabi rahama Muhammadu Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya faɗa wa Imamu Ali ya ƙoƙi ƙwara uku waɗanda zai yi. Ya ce masa zai yaƙi annakisina wal qasitina wal mariqin, zai yaƙi wanda suka warware mubaya'a, zai yaƙi alƙasitin fi'atul bagiya, rundunar jibjin kaba'ira ɗan Hindu Muawiya, sannan zai yaƙi almariqon waɗanda ake kira khawarij. Waɗannan uku da annabi ya faɗa wa Imamu Ali bai sa mai da waɗanda ba. Wannan ɗayan dalili ne da ya nuna bai samu umarni daga manzan Allah ba na kashe su, amma kai Ali ya mangale kan Umaru min raba shi da ya ɗauko bin shayi ya kurɓa. Tunda wanda ajjarumin ya yi kaya gaban Ali, bale wannan banzan lakwalakwa Umar bin al-Hadabi a gaban Imam alaihi salam. Amma Ali maruruwan shari'a ke ɗame da hannuwansa da cinanuwansa, baya motsawa sai a bisa shari'an Allah, ba a bisa adifa yake abin da ke. Wannan jahilan suna magana wai Ali yana nufin baya da ƙarfi da bai taɓa ya ƙyale Umaru. La, abin ya faru ga dalilan da yasa bai taɓa shi ba. Annabi ya faɗa mai firƙa uku zai yaƙa, wa'annan ba sa ciki. Ajal munafukai ne, murtaddai ne, sun yi ridda, kuma munafukai ne na gaba, amma annabi bai faɗa mai zai yaƙe su ba. A wannan marra annabi ya mai tanabbu din da manzo Allah ya mai akan firqa kwara uku ne. Wayannan firqa kwara uku, ɗayan ita ce rundunan Aisha da Talha da Zubairu, wanda ake kira yaƙin Jamal, yaƙin da Aisha ta kinna ya ƙone ɗanye da busashe a cikin umma islamiyya, ta halaka bayan Allah waɗanda ta aika a wutan jahannama a ƙarƙashin takobin Amirul Mu'minin Ali da Abi Talib alaihi salam. Bayan wannan yaƙi annabi ya faɗa masa zai yi wannan yaƙi. Jibjin kabayira ɗan Hindu Muawiya ɗan Abu Sufyan ya yi tawaye ga Amirul Mu'minin Ali alaihi salam. Wannan ya sa Imamu Ali alaihi salam ya yaƙi wannan kafirin Muawiya, inda hakan aka kira wannan yaƙi da harbu Siffin. Bayan da Imamu Ali ya yaƙi wannan kafirin Muawiya da Abu Sufyan, al'amari ya koma a cikin rundunar Ali an samu khawarij suka yi tawaye, su ma wa'annan mutanen Ali ya yaƙe su. Wannan naji wani dolo wani sakare ko Ahmad Gumi yana magana mulkin Imamu Ali, yana magana khilafan Imamu Ali fitina kawai ta kawo a cikin addini. Mutane na al'ajabi ga wannan magana, ba maganansa ba ce, magana Ibn Taymiyyah ce.
irin wayannan dolaye ba su da ra'ayi na kansu ai wayannan sakarkarun dolaye a zanabul banu umayya ba su da ra'ayi na kansu. Maganar ibn taymiya ce yake kararawa. Ibn taymiya ne ya fara tafawuh da wannan maganan cewa imamu ali alayhi salam a hilafansa gaba daya wai fitina kawai ake cikin a cikin musulunci. To billahi alaikum, ko in ce don ubanku, shi kuma abubakar me yayi? Shi abubakar a mulkinsa, a sarautansa, da yake azzalimi maƙiyin Allah, bayan ya kwace dukiyar ya kwace gadon ɗiyar manzon Allah, da yake munafiki maƙiyin Allah, bayan ya iza 'yan dabansa 'yan sara suka ɗiyan banza sun kashe ɗiyar annabin rahama, ya sake buga kugen yaƙi, yayyaki Malik bin Nuwaira wanda sahabin manzan Allah ne, ya iza wannan maƙiyin Allah ɗayan wanda ya kashe ɗiyar manzan Allah, ya kai hari shine Khalid bin Walid, ya zo ya kashe wannan sahabin da ake kira Malik bin Nuwaira kisan yaudara, da yake su ne farkon 'yan Da'ish. Annabi ya hana musula ko ga kare mai cizo, wannan tsinannen ya katse kan wannan sahabin, ya yi dutsen murhu da shi, ka gane 'yan ta'addan ina suka samu asali. Khalid bin Walid ya kashe wannan sahabin annabi mai suna Malik bin Nuwaira radiyallahu anhu, wai yayi ridda ya lalgaraba, wai abubakar ya ɗan murtaddi. Waye shugaban murtaddai a duniyar musulunci mu? In ka hidda abubakar, duk wani murtaddi ai bayana yake. Amma saboda rashin adalci da ƙin gaskiya na duniya, wai abubakar ke yaƙan wani waya hidda musulunci. Saboda ɗai tsaban rashin gaskiya a wannan rayuwar tamu. Haka aka zo aka yi ma wannan sahabin kashin yaudara. Khalid bin Walid ya kashe shi, ya katse kansa. Rashin imanin Khalid bin Walid yayi dutsen murhu jama'a, yayi da kan sahabin manzon Allah. Allah ya gwada mai karaman wannan sahabin, wallahi ya dafa abinci, ma'ana ya dauko duwatsu kwara biyu aza, ya dauko kan Malik bin Nuwaira radiyallahu anhu ya dora a matsayin ɗayan dutsen murhu, ya kinna wuta, ya daba abinci, gashin kan wannan sahabin bai kone ba, wallahi lazim. Wannan mujrimin Khalid bin Walid yayi fade ga matar wannan sahabin. Wai duk ku zaka ku nuna mana cewa waɗannan tsinannun albarka wai dan me zamu taba su? To ku yi abin da zaku, wanda ya isa ya haɗa mu so ko mu kare maƙiya fare mazara, mu gan shi a doron ƙasan Allah a yau. Baka da wuta, baka da aljanna. Aljannan muke so, wuta ce muke tsoro. Baka da waɗanga. Rayuwar mu ba naka bane. Duk tsiyanka baka yi hana mu numfasa, billahi alazim. Za mu ci gaba da wannan haɗin, ko an so ko an ƙi, haɗini na ƙarshe zo. To wannan sakaren, wannan dolan wanda ke maimaita wannan akun, mai maimaita abinda Ibn Taymiyyah ya faɗa mana, shi ko Abubakar waye yaƙa a hilafansa. Duk yaƙin da ke magana na riddan a ina ya fara? Mujahidul Yamama sun yi riddan, amma ai su ma da musulmi ne ridda suka yi. Banda wannan yaƙin, wani yaƙi Abubakar ya yi? A shi Abubakar a mulkinsa ba a samu fitina ba, duk da ya kashe musulmi, ya yi yaƙi don ya samu raƙumma, yaƙin da Allah bai saukan da hujja da dalili na a yaƙi mutum a sallama da sun hana zakka, ba zakkan ma suka hana ba, hilafa ta yi Abbas yadda da ita ba sa kallonsa hakimin shar'i wanda za su ba haƙƙin Allah. To wanda ya kashe ɗaya annabi yana barin Malik bin Nuwaira, wannan shine silan da yasa
abubakar ya ta'addanci tare da Khalid bin Walid suka afka mu bayan Allah, amma a haka wayannan makiya Allah a zanabul banu umayya wai shi a mulkin sa ba fitina an kai ba, a hilafan Ali ne an kai fitintinu. Wai menene fitina? Wannan ittawayen dan me Ali ya yaki Aisha ne, su ko suna son Aisha. Ali ya yaki Talha, ya yaki Zubairu, su ko suna son su. Amma wayanda Abubakar ya yaka ba sa son wayanda. Da haka wayanda Abubakar ya yaka yayi daidai, shi bai kawo fitina addini ba. Wannan ridda da aka ce an yi duk ba fitintinu bane. Yaki Abubakar daidai yake. Na Umar bin Khattab da yaƙi na neman dukiya da ganima, wanda a yaƙe-yaƙen mamunan ƙasashen Afirka aka tsallake mu, ba mu da sarakai masu arziki, ba mu da mata masu kyau, an ka kewaya aka yi ɗan waken zagaye, jihadin neman bayu da dukiya na ganima. Wai shi ma wani abu ne wanda ya kamata a gora ma hilafa Ali dan Abi Talib alaihi salam, wai shi fitina kawai yayi. Amma su hoyin nan wannan da kai hari ya kashe bayan Allah musulmi, shi wannan ba fitina bane. Ina nufi Abubakar wannan da yayi yaƙi na neman ganima, Umar bin Khattab wai shi ya wasa a me da suna daula ne, shi ba fitina yi ba. Waye fitina? Wai hilafan Amirul Mu'minin alayhi ce kawai aka dinga fitintinu musulmi, kawai dinga yaka. Su waye musulmi? Wai Aisha. Su waye musulmi? Wai Talha. Su waye musulmi? Wai Zubairu. Su aliyayyaka da suka yi tawaye kuma annabi ce yaƙe su, wallahi inda ina nan sai na yaƙe su. Amma da ban samu kaina a zamanin farko ba, a yau gane ina yaƙan su, kuma zan ci gaba da yaƙan waɗannan maƙiya Allah har ina na ƙarshe zo da ina yin Allah. Saboda haka Ali bai musu daidai ba, dan me Aisha yaƙa? Tunda wannan munafukan ta yi tawaye, Ali ya yaƙe ta, dan me? Ali bai yi daidai ba, dan me? Ya yaƙi Muawiya ɗan Hindu, masoyinsu ne. Ali bai yi daidai ba, dan me? Ya yaƙi Hawarij, su Hawarij ne. Wake shakkan su Hawarij ne? Su ma ba sa shakkan su Hawarij ne. Su koma a hadisan annabin rahama na siffofin Hawarij, su auna Hawarij na jiya da na yau, kaga akwai bambanci. Kaga ashe dole Ali ya zama maƙiyi irin waɗannan gaɓo, wannan sakaren ɗan gumi. Dole Ali ya zama maƙiyinsa, ya karrara abinda Ibn Taymiyyah ya faɗa. Dan me? Ali ya yaƙi gwarazansu ne, ya yaƙi masoyansu, ya yaƙi Aisha, ya yaƙi Talha, ya yaƙi Zubairu. Ali ya yaƙi Muawiya, masoyinsu ne, ya yaƙi Hawarij, su Hawarij ne. Ta kaga su so Imam Ali. Kuma ya ishe mu kawai mizanin da annabin rahama ya bamu akan Amirul Mu'minin Ali, yace la yuhibbuka illa mu'minun wa la yubghiduka illa al-munafiq. Ali ba mai son ka sai mu'mini, ba mai kin ka sai munafiki. Da Ibn Taymiyyah, da wanda Ibn Taymiyyah ya faɗa yake bin magana Ibn Taymiyyah, da Azanabu din Banu Umayya, gaba ɗaya ka ɗora su a sakeli ɗaya. Duk wanda yake Ali munafiki ne, ka'inun mankana. Da haka irin wa'annan sakarkarin wawayen, wa irin wannan gabattari ɗan gumi, sha mara hikima, abubuwan da ke faɗa ba ya zo da sabon abu bane, ba sabon abu ya zo da shi ba, ya karar magana Ibn Taymiyyah ce. Duk wayannan guban na Ibn Taymiyyah ne a Minhajus Sunnah, anan su gwankwada. Amma mumkin radda zan keɓe lokacin da za mu yi raddi akan wannan shashashan, wannan wawan, za mu gwada masa ba ya zo da sabon abu bane, ba ya zo da sabon abu bane. Wannan wahabiyancin nasa shi wani Azanab din Banu Umayya ne, ba ya zo da sabon abu bane. Sukan Ali abunsu ai shine addini. Dama maluman suna fada, irin Auza'i yace ba a ba su albashi ba sai da suka yi rantsuwa akan matansu sun saku, bayansu sun yantu, in Ali ba munafiki bane. Auza'i ya faɗi wannan, sai da suka yi rantsuwa matansu sun saku,
bayinsu sun yantu in ba su yadda da Ali munafiki bane. Da haka su a Zanab din Banu Umayya ne ba za su so Ali ba dan Ali munafiki ba zai so shi, su ko munafikai ne. Mu mun san su munafikai ne, su ma sun san su munafikai ne. Allah ya san su munafikai ne, manzan Allah ya san su munafikai ne, ba ma shakka su munafikai ne, su ma ba za shakka su munafikai ne. Saboda haka kullun ya'mal ala shakilatihi, kowane yana aiki ne a bisa ga hanyarsa. Mu muna dafawa iyalan gidan manzan Allah ne, 'yan gidan Banu Hashim ne, su kuma 'yan gidan Banu Umayya ne. Mu difa'i muke wa hadaran manzan Allah da hadaran iyalan gidan manzan Allah, su kuma suna kare Banu Umayya da sahabban makiya iyalan gidan manzan Allah. In ga sahabin suke so su koda gaba, wannan sahabi yake da iyalan gidan annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Saboda ka abinda wannan sakare yake faɗa na Kaduna ba wai ya zo da sabon abu bane. Irin wannan wawan ai bai da wani abu sabo. Kar ku ɗauka abubuwan da ke faɗa yana zuwa da wani abu sabo. Wannan shashashan ba abu sabo a bakinsa, ba wani abu sabo a bakinsa. To faruwan haka ya nuna muna ashe wannan waƙi'an da ta faru, an ci mutunci, an keta alfarman gidan annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To bayan da suka yi wannan ta'asa, sun ankara cewa sun cutar da Fadima Zahara, kuma sun fusata Fadima Zahara. Wannan yasa suka dawo gun Amirul Mu'minin Ali ya ba su dama su je gun Fadima Zahara, tana kwance ba ta da lahiya akan farmakin da suka kai mata. Ga bakin ciki ya ishe ta. Domin hujja ta ƙara kafuwa a kansu. Sannan mu da za mu zo a baya a yanke muna uzuri, sai Ali alaihi salam ya ce wa Fadima Zahara salamullahi alaiha da Abubakar da Umar suna son su ganki. Ta ce masa, ni mulkin ka ce, gida gidanka ne. Saboda a yanke uzuri, ba dan da an kai haka ba, yanzu an yi haka ma an samu wasu munafukai suna ba su kariya, bale ba a yi haka ba. Sai suka shiga gun Fadima Zahara salamullahi alaiha, suka yi mata sallama, bata amsa musu ba. Ta juya fuskanta a wajen bango, ta daina kallon su. Sai ta ce musu, nashattukuma la alam tasma'a rasulallah, ina gama ku da Allah, ba ku ji manzan Allah yana cewa rida Fatima ridaya wa suhutu Fatima min suhuti. Ta ce musu, ba ku ji annabi yana cewa yardan Fadima yarda ta bane, kushin Fadima kushina ne. Ina gama ku da Allah, kun ji ko ba ku ji ba? Ta ce musu, faman ahabba Fatima ibnati faqad ahabbani. Ba ku ji annabi ya ce ko so Fadima diyata ba ya so ne, wa man arda Fadima faqad ardani. Ba ku ji annabi ya ce ko yarda da Fadima ba ya yarda da ni, wa man ashata Fatima. Ba ku ji annabi ya ce ko fusata Fadima faqad ashatani, ya fusata ni ba? Faqala na'am. Da Abubakar da Umar suka ce mun ji wannan. Ina karanta wannan ne a cikin al-imama wa siyasa, lafazi na al-imama wa siyasa na Ibn Qutayba ad-Dinuri nake karantawa a shafin takarda na 30 juz'i na 1. Tace kun jiya? Suka ce sun ji. Sami'nahu min rasulillah, mun ji wannan magana daga manzan Allah cewa wa fusata ki ya fusata shi, ko yarda da ki ya yarda da shi. Qalat, sai Fatima ta ce, fa inni ashhadu Allah,
to tunda kun shaida to ina shaida ma Allah wa mala'ikatahu, ina shaida ma mala'ikun Allah, asahadatu mani lalle ku bi dinnan, kai Abubakar da kai Umar kun fusata ni, wa ma ardaitu mani ba ku yarda da ni ba ku nemi yarda ta ba, wala illa qaitun nabiyya, wallahi in ne haɗu da manzan Allah la ashkuwannakuma sai na kai ƙararku ilaihi zuwa ga manzan Allah. In ji bin Qutayba a cikin al'imama wa siyasa. Ya ce, su mantaka da Abubakar yarki, sai Bakar ya fashe da kuka, hatta kadat nafsuhu an tazhaqa, wai harransa ya kusa ya halaka saboda kuka. Wahiya taqul, amma fa bata bari ba dan kukansa, halin tana cewa wallahi na rantse da Allah la'ada'u wannan Allah alaika, ya Ababakar zan dinga roƙon Allah akan ka fi kulli sallatin usalliha, duk sallar da zan yi wallahi sai na kai ƙarka ga Allah. Billahi alaikum, dan dai kun rena muna hankali, addinin mu ya zama kyauta a hannunku, ku je ku ce dole mu ba wa'annan tsinannun kariya, dan dai da kace ni dan shi a London ne. Fadima ce wannan kure ga makiyinta, dan dai nayi arha yanzu kace dole in bi wannan, in yi ba shiru akan zalincin diyar manzon Allah dan in zauna lafiya, kar in zauna lafiya. Yanzu irin wannan da Fadima take rantsuwa da Allah, tana ce masa wallahi la'ada'u wannan laha alaik, na rantse da Allah zan dinga roƙon Allah a kanka, take ce ma Abubakar. Fi kulli sallatin usalliha, duk sallar da zan yi sai na roƙi Allah a kanka. Kuma haka ta ci gaba da fushi da shi, har tabbar duniya tana fushi da shi. Daga saƙon da yake nuna muna, ta bar duniya tana fushi da shi, har a wasicin da ta yi wa Ali alaihi salam lokacin da za ta bar wannan rayuwan, Fadima Zahra salamullahi alaiha ta yi wasici ga Imamu Ali ɗan Abi Talib, ta ce ya bana amma, ya ɗan Amina, qad nu'iyat ilayya nafsi, lalle an kawo min labarin cewa za ni bar wannan rayuwa, na'ai na cewa za ni cira ta daga wannan rayuwa, labarin haka ya zo mini. Wa innani la'ara ma bi la ashukku illa annani lahiqa bi abi sa'a, tace ina ganin ba abun da ya rage face zan haɗu da babana a yanzu ko bayan sa'a ɗaya, wa ana usika bi ashiya, tace ma Imamu Ali ina ma wasici da wasu abubuwa fi qalbi da suke a cikin zuciyata. Qala laha Ali alaihi salam, sai Imamu Ali alaihi salam yace mata, ausini bima ahbabti ya binti ya binta nabiyallah, ya binta rasulillah sallallahu alaihi wasallam, imini wasici da abin da kiso ya diyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fajalasa inda ra'siha, amirul mu'minin Ali ya zauna gunkanta, wa akhraja man kana fil bait, duk wanda ke cikin ɗakin an ka fitar da su, sai ta ce masa, ya bana am, ya dan Amina, ma akhartani kadhiba, baka taba samu na makaryaciya ba, wala kha'ina, baka taba samu, wala halabtuka min munzu ashartani, ban taba saba ma ba tun sadda ka zauna da ni. Wannan shine ruwaya mu'tabira. Amma wayannan nawasi da'iman ana magana Abubakar ya fusata Fadima, sai ka ji wani rubabbe yana cewa ai Ali ma ya fusata Fadima. Dan me? An taba masoyinsa. Me yasa?
taba masoyinsa maƙiyin Fadima diyar manzon Allah dan haka yanzu shi ma zai kai hormaki gidan manzon Allah to alima ai ya fusa ta Fadima ya wayya ne mai armen diyar Abi Jahal shine muke kira ku zo ku kare muna wannan hadisin shi wanda ya taba yi mini magana ko yayi magana a baya tun shekara 2 baya ina nuna Abdul Fatah Sani nayi mai tahaddi akan wannan ruwayan yazo ya kare ta wannan Musa na Kaduna nayi mai tahaddi yazo ya kare ruwayan ba su ba in akwai wanda isa ina jiran sai yazo ya kare wannan ruwayan amma da'iman wannan maganganun da makiyan Imamu Ali suka rubuta na bogi dake ba su hanyar tantancewa ba kullum maganansu tana nuna makiya Ali ne ni na ce Abubakar yayi laifi ya taba Fadima Zahra salamullahi alaiha dan karama sai ka ce Ali ma alayhi salam yayi laifi shi wa Ali annabi ya ce ba mai son sa sai mumini ba mai kinsa sai munafiki kana da hadisin da annabi ya ce ma Abubakar ba mai son sa sai mumini ba mai kinsa sai munafiki baka ji Bahaushe a hadisin sa ingantacce ce so hana ganin laifi so hana ganin laifi ashe da ka ga laifin Ali dan baka son Ali ne kai munafiki ne anan sai ga Fadima Zahra tana cewa ban taba saba maka ba tun sai da ni zauna gare ka tare da kai sai Ali ya ce ma'azalla tsarin Allah anti a'lam billah ke ce mafi sanin Allah mafi da'a mafi taqwa mafi karanci mafi jin tsoro daga Allah a ce wai in zarge ki gobe da cewa wai ke saba mini faqad azza alayya hakan ya girmama gare ni bi mafaraqatiki wannan rabuwar da zaki da ni abu ne mai girma wa bi faqadiki wannan rashin ki da zani abu ne mai girma illa annahu amrun la budda min illa al'amri da ba makawa sai ya faru wallahi jaddada alayya al-musiba na rantse da Allah musiba ta jaddadu a kaina kin ga ranan da manzon Allah ya bar duniya nake wannan musiba yau ma musiban ta jaddadu a kaina wa qad azmat wallahi musiba ta girmama yake cewa fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un min musibati ma afja'uha da irin wannan musibar da menene firgitarwanta haka Imamu Ali alaihi salam da Fadima Zahra suka yi kuka lokaci sannan Imamu Ali ya kama kan Fatima Zahra ya dora akan kirjinsa yace ausini bima shi'it kimini wasiya da abin da kiso tajidini wafiyan zaki same ni mai cika wannan wasiya kullama amartani bihi duk abin da ki umurce ni zani wa akhtaru amrak ina zaɗen al'amarinki ala amri akan nawa summa qalat sai Fatima Zahra salamullahi alaiha tace ma asadullahi al-ghalib jazakallahu anni khairal jaza Allah ya saka ma game da ni mafi kyawun sakamako ya bana amme ya dan amme usika awwalan daga farko ina maka wasiya an tatazawwaja ba'di a bayana kai aure bibinati ukhti da diyar uwata amana ka aure ta fa innaha liwaladi misli domin ita game da ƴaƴana kama da ni take ka aurat fa inna rijala la budda lahum min nisa domin ba makawa namiji sai ya zama yana rayuwa tare da mace sannan Fatima Zahra salamullahi alaiha tace masa
usika ya ibn ammi, ina maka wasiya ya dan ammina, an tattakhiza li naqshan, ka riƙi amanka gare ni. Faqad ra'aytul mala'ika, Fadima Zahra salamu alaiha tace ma Imam Ali, na ga mala'iku sawwaro suratahu, sun yi mini kamar wannan amankan, sun gwada mini. Ali yace kwatanta min ya suka nuna miki e girma e daraja, diyar annabin rahama, mala'iku suka nuna mata yadda za a mata amanka. Ta kwatanta masa yan mata irin wannan amankan. Su maqalat, sai Fadima Zahra a wasiyarta na ƙarshe ta ce masa, usika Allah ya shahadu ahadun janazati min ha'ula'i allazina zalamuni, ina ma wasiya ɗayan wa'annan da suka zalunce ni kada wanda ya je gungawata, ba na bukata wala karama. Wa'annan da suka zalunta ɗayansu kar ka bar wani ya zo gun jinazata. Wa akhazu haqqi, wa'annan suka rike haƙƙina, fa innahum a'da'i, tace lalle su maƙiyana ne, wa a'da'u rasulillah, maƙiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Yanzu billahi alai, Fadima Zahra a wasiyan ƙarshe ta ce wa Imamu Ali, kada Abubakar da Umar su je wa jinazanta, dan maƙiyanta ne, maƙiyan manzan Allah ne, ka zo kana kare su, to kai ko maƙiyin waye? Kar ka yaudari kanka. Fadima ta ce wannan maƙiyinta ne, maƙiyin manzan Allah ne, ka ji son shi kake yi, in an taɓa shi ka ji kau ka mutu, wallahi kai ma maƙiyin Allah ne. Kai ma maƙiyin Allah ne, dan maƙiyin Allah ɗaya ka kare maƙiyin Allah. Ta ce masa, wa Allah yusalli alayya ahadun minhum, ɗaya daga cikin su kada ya min sallah, kada ya zo wajen yamin sallan jinaza. Wala min atabaihim, wani mabiyin su kada ya zo. Wada fanni lailan, ka turbuɗe ni da daddare, iza hada'atil uyun, in idanuwa suka kau, wa namatil afar, sadda gannai suka yi bacci, ka bi dare ka turbuɗe ni, dan kada wani tsinanne cikin waɗannan ya zo ina a kabari yamin sallah, bana bukata. Wannan gaba da ƙiyayya ta zahiri da Fadima Zahra salamullahi alaiha ta gwada ma Abubakar da Umar, shi ke sa ina fita control. In ina magana akan su bana iya daga kafa, bai iyawa, dole in kaurara harshe akan waɗannan maƙiya Allah. Bana iya daga kafa ga waɗanda Fadima a wasiyanta na ƙarshe ta kira maƙiyanta, in ɗaga ma irin wannan nan tsinannun kafa har abada. Dan faɗa wani mai faɗa, wannan mai faɗan kowa ya duniya, billahi azim ba zan karɓa ba. Wannan ita ce manhajinmu na rafidanci da za mu tafi a kai. Khalas, in ko duk duniya za ta bani baya, wallahi zan tafi a kan haka. Izan a wasiyan diyar annabin Allah Fadima Zahra salamullahi alaiha, wannan na karanta shi a cikin Muntahal Amal ne na Sheikh Abbas Al-Qummi ridwanullahi alaihi. Har ran da za ta bar duniya ta jaddada ma Ali alaihi salam wasiyan karshe kar su halarci jinazanta, a turbuɗe ta da dare dan ya zama sako gare mu, in ma wani maƙiyin Allah mai kare Abubakar, wanda in an zagi Abubakar yake ta haushi, ya dinga sharri yana zaran ido, dan shi Allanda, wai an taba masoyinsa, dan mi? A'a, mu fa duk wanda Fadima ta ki mun kishi ko uban waye, ba mu da alaka da makiyin Fadima Zahra. Duniyar mu da lahiran mu haka za mu rayu, in Allah ya so haka za mu mutu, haka Allah zai tada mu maƙiyan Fadima Zahra. Duk abin da za ku iya yi, alƙabu ne za ku dinga ba mu iri-iri, ko ku samo ƙatuwar tutar Ingila kuma ka ne akai, banda shi sai
ban da shi ne kuka iya. Ba fa za mu taɓa ɗaga mu maƙiya Allah kafa ba dan faɗan wani mai faɗa, wannan mai faɗan kowaye ba ma karɓa. Addini mu ba na siyasa ba ne, bale wani ɗan siyasa muna wasa da addinin mu, ba ma karɓa. Ta ida muna saƙo a yau, waye san inda kabarin Fatima yake? Allahumma sai kaɗan daga cikin 'ya'yanta, kaɗan daga bayan Allah. Saƙon da ta ida hankali zai bada a ce maka kabarin ɗiyar manzan Allah baya a zahiri sarari wanda kowa yake iya gani, wanda kowa ya sani. Idan baka san ansa ba, an san Fatima na son ta baka sako ne cewa kai dan baya da aka yi abin babu kana, cewa ta bar duniya tana fushi da Abubakar da Umar. Tunda kai ne jagora limani na marasa arziki, ka tsaya kana kare Abubakar. In gaskiyar ka ranar kiyama da zaka tsira a gaban Allah, billahi alazim duk uban da ya haɗu da Allah yana kare Abubakar sai Allah ya kada shi wuta. Allah sai ya kada shi wuta. Allah yana tsoron ka ne? Fatima ta ki wani ka so shi, ta kushe ka yaba. Kai ne bawa kuwa? Kai ne bawa? Kai ne rabbu ko Allah subhanahu wataala wanda zaka zo ka yi abin da ka ga dama, a ce maka ga wani ya fusata Allah, ya fusata manzan Allah, ya fusata ɗiyar manzan Allah, ka zan lauya ne. Ba ka iya bacci wai an taɓi Abubakar. Wani irin imani ne ga wannan ɗan shi'a na bogi, wanda ya dace ku koma ku salafiya, ku koma salafiyan ku bar shi'a, ku koma salafiyan ku, don ku salafawa ne ku. Da wannan yasa in suka ce wallahi inda batariyawa za su yi sahu tun daga gabashin duniya har yammacin duniya, wallahi ba za su iya buwayar da addinin Allah bai buwaya da batariyawa. Wannan talfik na munafuci, na jona ƙarya da gaskiya, na noke-noke, na kare maƙiya Allah, wallahi duk uban da ya mutu yana wannan munafuci sai Allah kula shi da wuta. Ka hana bayan Allah su gane maƙiya Allah, ka raunana imanin muminai, ka saka masu shi'a suna kaddasa maƙiya Zahara, shugaban suna ƙin wasu, kai kasa suna son su. Me yawan wannan zamanancin? A'a, mu ko ban mu ƙauyayen 'yan shi'an na baya, wannan wadda ba a tace ba, to ita muke in Allah ya. Lokaci ya ja, ba na iya direwa inda nunuwa. Anan zani dakata. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إن قولي تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. أخوكم في الإسلام إسماعيل غرب يقول طاب الله أوقاتكم بكل خير وسرور إلى اللقاء الجديد يا أحباب رسول الله. da inayan Allah subhanahu wataala zuruf ne ke kawo haka, kuma insha Allah takan yi gobe mun haɗe da ku mu jona wannan karatun insha Allah subhanahu wataala. Kuma kamar yadda muke faɗa muna maimaitawa, mu maƙiya ne ga duk wanda ya ƙi iyalan gidan manzon Allah, kuma ba mu yadda, kuma muna fushi da duk wanda Fatima ta yi fushi da shi. Babu ruwanmu da wanda zai yi fushi da mu ko zai yarda da mu. Duk abin da za ku hukuntarwa a rayuwa ne wannan ta duniya. A ranar kiyama ko sanda na je kabari ba ka da sultani a kaina. Na sani abin da nake faɗa yana iya sawan rayuwa na ya zan ba rayuwa na bane, ba wai ban sani bane, amma ban damu ba duk abin da za ni haɗu da shi a wajen ɓarke wannan gaskiya. Ba zai iya in rayu ba haka ba, haka kaɗai zan yi in nasu. Don haka duk abin da zai biyo baya, abin da nake fata Allah ya bani juriya da dauriya na ɗaukan wannan jarabawan. Na sani ina yawo da katako ne wanda za a giciye ni, na sani ina yawo da igiya wanda za a yi hangin dina da ita, amma ƙarshe kowane ɗan adam yana da shi, bana tsoron wannan. In Allah ya sa wulaya ta zan ajalina, in Allah ya sa shi'a ta zan sanadina, to na gode ma Allah na yi arziki. Kuma ina bara ga mu'minai ku taya ni, Allah ya sa wulaya ce ta zama ajalina. Wannan shine riban da na cimma a rayuwana.
fi amanillahi ya habab rasulullah.